Amurka. Da zuwansa dai ya samu tarbe na musamman daga jami'an ofishin jakadancin Nijar a ƙasar ta Amurka. Prime Minister na jagorancin wata babbar tawaga ce ta jami'an gwamnatin ƙasar nan da suka je domin tattaunawa da Bankin Duniya da sauran mayyan abokan arziki masu hannu da shunu irin su asusun ba da lamuni na duniya. Mutunata da ku cewa dai Bankin Duniya a kwanakin baya ne magabatan da suka zo nan birnin Yamai inda suka tabbatar ma gwamnatin cewa sun dawo bakin aikin su ce gaba da hulɗarsu da jamhuriyar Nijar biyo bayan katsewar da ta yi 'yan kwanaki kaɗan bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kasancewar wannan ziyara da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya kai a birnin na Washington ƙasar Amurka, ana jin cewa ba shakka hulɗar a yanzu kai ta kama gadan-gadan tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma Bankin Duniya da sauran abokan arziki masu hannu da shuni da ke da cibiyarsu a birnin na Washington ƙasar Amurka.